sanin gobe wanda sai Allah. Sanin mai zai faru gobe sai Allah. Idan kika yi haƙuri wata ranki dara, kowace cuta kuma da maganinta. Yau da gobe rafi za ya yaye. In za ka so mutum ka so shi don Allah. Ko ya gaza ashe ba za ka tsere ba. Akwai matsala a sa bukata cikin so. Idan an rasa ashe ba za a zauna ba. San zuciya kar ya saki hallaka. Kin yi shiru. Sanin gobe. Mahaifinsa Allah ya masa rasuwa, shi maraya ne, daga shi sai mahaifiyarsa suke rayuwa. Wannan duk ba matsala bane, amma muna so mu san waye shi, menene sana'arsa, kuma su waye iyayen shi. Umma ai kin san iyayensa, kuma ba kowa bane yanda kawai dai abin da na sani Umma mutumin kirki ne. Mun san iyayensa kika ce? To su waye? Umma sunan shi Khalid. Allah sarki, suna mai daɗi. Dan gidan waye? Umma dan gidan Malam Sani ne. Mai gadi. Yusra, kina da hankali kuwa? Kin san me kike faɗa kuwa? Ko kuɓutan baki ne? Ina cikin hankali na Mami, kuma na san abin da nake faɗa. Subhanallah, Yusra. Mami, Khalid nake so, kuma shine muradin da na zaɓa. Yusra, tun da kika dawo muke ta shiga rigima ni da mahaifinki. Wannan rigimar ita ce mafi muni a gidan nan, Yusra. Ta yaya za mu tunkari Alhaji da wannan magana, Yusra? Ta yaya za mu fuskanci Alhaji da wannan magana? Ba zai taɓa fuskantar mu ba. Don Allah ina roƙonki ki canja wannan magana. Mami, ina jin tsoron abin da zai sa ku rasa ni gaba ɗaya. Ki daina wannan zancen. Mami, tabbas in dai na rasa Khalid, komai zai iya faruwa a rayuwata domin ina da yaƙinin mutuwa sai. Ki daina wannan kalma. Domin ba mai kyau bane. Yusra, ya haƙuri. Ki haƙuri, komai zai yi sauƙi. Da abin da ya zafi maganin shi Allah. Ya haƙuri. Sanin gobe. Sanin gobe. Sanin gobe. Sanin gobe. Ya na shiga mun kana magana da wasu a waje. Wani ne ya zo daga wurin aikinmu yake so yi magana da shi. In ce dai baya ɗaya daga cikin mutanen da suke son ala maka sharri. Wai so yake ya bani shawara na yi abin da suke so. Yana ƙara tsorata ni ne da za fa su iya yin komai idan ban sa hannu ba. Ni ma dai haka na gani gaskiya, don mutanen nan ba su da imani. Wallahi na fi tsoron Allah a kansu. Dan azabar Allah ta fi min azabar da za su mini. Bai wuce su ce za su kashe ni ba, kuma su kashe ni kowa ma zai mutu. Dan idan da a ce wani zai rayu, da yanzu manzo Allah yana a raye a duniya, amma shi ma ya koma ga ubangijinsa. To, Allah dai ya tsare mana kai, Allah ya kare ka duk inda kake. Amin matata. Kowace cuta kuma da maganinta. Yau da gobe Rabbi za ya yaye. In za ka so mutum ka so shi don Allah. Ko ya gaza ashe ba za ka tsere ba. Akwai matsala a sa bukata cikin so. Yusra, ni mahaifiyarki ce, kuma ba na so in ganki a cikin damuwa. Sanin kanki ne mun yi tarayya a cikin abubuwa da dama da ni da ke. Ina so ki tsaya ki natsu, ki yi tunani akan wannan al'amarin da zai je ya dawo. Sanin kanki ne,
Alhaji ba zai taɓa ɗaukan ki ya ba ɗan talaka ba, ballantana wanda ya tsana duk duniya. Mami ban san yadda zan miki bayani ki fahimce ni ba. Ni ma tsintar kaina ne a cikin wannan yanayin kuma ban san ya zan yi in fita. Ke Yusra, ya kamata ki natsu domin wannan ba ƙaramin babban al'amari ba ne. Ta ya za ki ɗauko wanda ba zai iya kulawa da ke a rayuwa ba? Kin saba da rayuwa ta jin daɗi. Na san tabbas ba zai iya riƙe ki ba. Sa'an nan mahaifinki ba zai taɓa yarda da wannan auren ba. Saboda haka ya kamata ki canja tunani domin ni ba na so in ganki a matsayin bazawara. Ba na son abin da zaki daɗe kina kuka ƙawata. Na fi son a ce ba rarrashin ki zan yi ba. Ya kamata a ce by now murna nake na zaɓin rayuwarki. Amma kina nima ki kuskure. Ba kuskure bane Na'ima, shine zaɓi na. To ai zaɓin naki ne kuskure. Ni kuma shi nake so. To ya kamata ki canza tunani. Zan yi ba. Ya zama dole ku ki haka. To kuwa Na'ima in kuka zaɓi yin haka tabbas zan mutu. Barka da wannan lokaci Oga. Yau barka ne. Amma yanzu ba maganar gaisuwa ba ce. Ya batun asamin da na baka. Babu nasara Oga. Abbas ina ji asalinsa dan alƙa'ida ne. Ai na gaya ma yaron nan a tsaye yake. Ba zai taɓa canja halinsa ba. Ai wallahi tsayar dan talaka kenan idan ya samu dama. Amma ya rage nasa shine a cikin ruwa tsamo. Duk wanda rai yayi wa daɗi ba kamar me shi ba. Bisi ana gaya ma. A sannu za ka gane cewa wannan yaron mugun matsiyaci ne. Ni nake gaya ma wannan magana. Amma ya rage nasa tunda shine a ruwan tsumu. Duk wanda rai yayi wa daɗi ba kamar me shi ba. Kaga wannan magani. Kana jina? Ina ce kaga wannan magani. Kaga wannan magani. Shine ƙarshen duk wata matsala. Hello? Akwai abubuwa da nake so su cika daga yau zuwa gobe. Insha Allah ba zai wuce satin nan ba zan kawo. Ba za ma ai haka ba. In Allah ya yarda, insha Allah zuwa gobe. Insha Allah zuwa gobe in Allah ya yarda. Daga yau zuwa gobe ka tabbatar Abbas ya sa hannu akan takardar nan. Kana ji na ko? Ka tabbatar ya sa hannu akan takardar nan. Ki mun magana man Na'ima, ina ta tambaye ki menene wai me ya faru? Na'ima. Zaki magana ko ba zaki bayyana kun tsame ki da tafi? Umma, ina cikin matsala. Amma ba ni matsalar ta shafa kai tsaye ba, kuma ba ni da yadda zan yi in magance ta. Wa yake da wannan matsalar kai tsaye to haka, wadda har ta shafe ki? Ta ina ta faru? Umma, Yusra ce take so ta sa kanta a cikin masifa. Ta ɗauko abin da duk danginta da ƙawayenta ba za su goya mata baya ba. Menene wannan abun? Wanda har za ta ɗauko kowa ya ƙi goya mata baya? Wani ɗan talaka fa ta samu, tukuba shi za ta aura. Wallahi umma in kika gan shi, bai da kyan gani ko kaɗan. Kuma ba su dace ba, amma har hawaye take zubarwa a kansa. Caɓeja, talaka, duk faɗin duniya mazan ga su nan an taso daga masallaci kamar an taso fari daga gona, ta rasa wanda za ta so sai talaka. Allah ya mana tsari da talaka da mummunan halinsa, Allah ka shiga tsakaninmu da talauci. Amin dai umma. To amma ita me yasa ta yi haka? Me dalilinta? Ko so take yi ta dawwama tana kuka a cikin rayuwarta? Wallahi umma ni ma abin da na gaya mata kenan. Kamar kina gurin. Gaskiya Yusra bata gaya wa kanta gaskiya ba.
kuma in har mun isa da ita to za mu gaya mata gaskiya. Bata isa ta wannan abun ba sai dai in bayan ba ma raye. Haba umma, ina ƙaunar Yusra. Ita ce guda ɗaya ƙawata a rayuwa. Kinga, zan yi magana da babata domin ina gudun kar su bata goyon baya. Idan kuma sun goya mata baya, to wallahi ina mai tabbatar miki ƙarshen rabuwarmu da su ya zo har gaba da abada. Ba da ni ba, talauci Allah raba mu da shi. Ai talauci dan uwan kafirci ne, aminan juna ne. Ni kuma bana ƙaunar talaka. Allah ya mana tsari da talauci. Me za a yi da talauci? Ai ni da kika gani nan tsakanina da talaka sai dai in ya mun kwadago in biya shakinsa. Sanin gobe, sanin gobe, sanin gobe, sanin gobe, sanin gobe. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونثني عليك الخير كله ونشكرك ولا نكفرك ونكرمك بك اللهم إياك نعبد وإليك نصلي ونسجد إليك نسعى ونحفظ برحمتك ونخاف عذابك ونجعلك الخير جميع الحق. اللهم نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم نسألك العفو في ديني ودنياي وأهل مالي. اللهم استر عورتي وآمن روعاتي وحفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بك من تحتي. Allah wa'innan mutane idan su ne suke da gaskiya a kaina, ya Allah ka ba su nasara, ka bani ikon gane gaskiyar su. Ya Allah idan ni ne nake da gaskiya su ne suke kan bata, ya ubangiji ka dora ni akan su. Allah kai ne mafi sani ga dukkanin al'amura. Allah ka dora ni akan dukkanin abin da ya zama daidai, ka fitar da mu daga kan abin da ba daidai ba ya Allah. Subhanaka la ilma lana illa ma anzalta daga Allah ne da kuɗi da mulki talauci. Yau ke ce a gidan samu? Wallahi kuwa. To, ga guri zauna. San da zuwa. Bismillahi. Kin san lokacin ziyara ne babu. Haka ne. Kin san bazawara ba ta da lokacin kanta. Ka yajiya. Kina da abin dariya. Ke dai kullum abin da. Bari ji ka ni. Kin mada. Zauna. Magana da na zo mu tattauna. Tafi duk wani abinci da ruwa da zaki bani a cikin gidan nan. To. Allah ya sa dai lafiya. Insha Allah muna fatan ta kasance ta zama alheri. Labari nake ji a wurin Na'ima. Shine nace ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, sai na taso na zo na same ki mun tattauna akan maganar nan. Wani irin labari? Magana ce akan Yusra. Tana gaya min wai Yusra ta je tana ba ta labari ta fi da mijin da za ta aura. To ni kaina hankali na bai kwanta da wannan al'amari ba. Dan ba zai yiwu ka sai da akuya ta data goge maka danga ba. Hajiya sai kin tashi tsaye. Kar a zo a yi abin nan daga baya a dawo ana da na sani. Haka ne Hajiya. Amma kin san yaran nan akan abin da suke so. In babun su a hankali akai ba, akwai damuwa. Ai Hajiya, duk kafiya da taurin kai na dan yau. Kai kuma sai ka miƙi a tsaye, sannan kuma ka bi shi da addu'a. Ya za a yi ka bari a zo a yi abin da zai zo gaba ɗaya ɓaci a da ana da na sani a rayuwa. Ai ba zai yiwu ba. Yusra, insha Allah zan yi abin da kika ce. Aiwa kai ne. Da Yusra da Na'ima, ai duk ƴaƴana ne. Babu bambanci a tsakaninsu. Sosai haka ne. Zan koma. To Hajiya ki barin ka miki abu ki dan sha mana. A'a, dakata. Ba sai kin kawo min komai ba wallahi. Sauri nake yi, magana ce take da muhimmanci ta sa na baro na taho. Zan yi bako. Kin san bazawara. Kar a zo a yi babu ni. Haka yake to Hajiya. Sai Allah ji shi ma alheri. To shikenan, nagode. A gaida su mutan gidan. Sanin gobe, sanin gobe, sanin gobe, sanin gobe.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hello sir. Da Allah sa ya kamata a duba. Hello? Sanin gobe, sanin gobe, sanin gobe.